Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ƴan uwa wa barakatuhu ya ƴan uwa musulmi. Ina so ne in yi wata faɗakarwa na dangane da sabuwar shekara da take tunkaro mu. Za ka ga cewa akwai biki da ake gudanar da shi wanda ake ce da shi New Year Celebration. New Year Celebration wato bikin sabuwar shekara. Wannan biki da ya ƴan uwa mu fahimci cewa waɗanda ba addinin mu ɗaya da su bane suke gudanar da shi. To amma za ka ga abin takaici ko abin kaico, waɗansu daga cikin ƴan uwa musulmi suna yin hijira daga ƙaramar hukumar su zuwa wata ƙaramar hukumar, ko daga jihar su zuwa wata jihar, ko daga ma ƙasar su zuwa wata ƙasa da ake gudanar da irin wannan biki domin su je a dama da su ma a gudanar da irin wannan biki, wanda yake kuma hakan ya saba da addinin mu wato addinin musulunci. Za mu fahimci cewa duk lokacin da ake gudanar da wannan biki za ka ga ya karaɗe dukkanin lungu da saƙo na kafafen yaɗa labarai, kama da kan talabijin da kuma rediyo, gidajen rediyo da shafukan mujallu da jaridu. Wannan biki wanda waɗanda ba addinin mu ɗaya suke gabatar da shi ba yana ƙunshe da soki burutsu da zunzurutun shirme a cikinsa. Ku fahimta, ina cewa waɗanda ba addinin mu ɗaya da su ba, ban kuma kama suna ba. Wasu daga cikin ainihin soki burutsu da shirmen da yake cikin wannan bukukuwa, waɗanda nake so in jawo hankalinmu a kansu, musulmi wanda yake kutsa kansa cikin irin wannan biki a yi da shi to ya kwana da shirin abin da yake aikatawa. Ga wannan bayani kamar haka na irin waɗannan abubuwa waɗanda suke sun saba da addinin wanda ake gabatar da su a lokacin bikin sabuwar shekara. Na ɗaya, sun yi imani, wato waɗanda ba addinin mu ɗaya da su ba, sun yi imanin cewa dukkanin wanda ya sha kofi, wato kofin ƙarshe na giya daga cikin kwalba a wannan dare, so wannan zai jawo masa samun wata gagarumar sa'a. Mu fahimta ƴan uwanmu, giya haramun ce ga addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayaninta a cikin suratul baqara, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wato sahabbai suna tambayar annabi sallallahu alaihi wa sallama dangane da giya, amma me a takaice dangane da ma'anar wannan aya shine amfanin da yake a cikin giya ga 'yan adam kaɗan ne, amma rashin amfaninta ya fi yawa. To amma a lokacin wannan biki shan giya shine abin da ya zama wani abu wanda ake farawa da shi. Sannan kuma sun yi imani da shi, wato sun yi imani da cewa wanda ya sha giya adadin abin da ake so ya sha a wannan dare to zai zama mai gagarumar sa kamar yadda na ce, wato kamar yadda suka ce. Sannan kuma idan da goro ne shi to zai zama na farko a cikin abokansa wanda zai fara yin aure. Sannan kuma abu na biyu wanda suka yi imani da shi waɗanda ba addinin ɗaya da su ba, masu gabatar da wannan biki shine a wannan sabon shekara idan mutum har ya shiga izuwa ga iyalansa ba tare da ya shiga da kyautar da zai ba su ba, to wannan shi ma zai jawo masa gagarumar mummunar sa'a a kansa. Sannan abu na uku suka ce share datti, wato shara da kuma ainihin wato wankin kaya da kuma wanke-wanken kayayyakin cin abinci a wannan rana ta sabuwar shekara. Wato idan mutum ya gudanar da ɗaya daga cikin waɗannan, to hakan zai haifar masa da wata mummunar sa'a da za ta same shi. Sannan kuma wato 'yan uwa ku fahimta cewa tsafta wani abu ne, wata aba ce wacce take mai matuƙar muhimmanci a musulunci. Wannan yasa aka ce mata na wato ɗaya daga cikin wato wani yanki na imani. To amma dangane da abin da ya shafi sabuwar shekara, waɗanda
waɗanda ba addinin mu ɗaya da su ba sun ce wankin kaya da wanke kwanukan cin abinci da kuma shara wai hakan yana haifar da mummunar sa'a ga mutum. Sannan kuma a wannan dare ana kunna wuta tun daga farkon daren har zuwa ƙarshensa. Wanda suka ce hakan shi ma yana haifar da mutum gagarumin sa'a. Mu fahimta ya uwa musulmi, wuta a gurinmu ba ta da wani amfani, wato mu musulmi ba ce mu yi girki da ita ko mu ji ɗumi ko mu yi guba ko dai wani abu na al'ada wanda zai amfane mu. To amma a wannan biki na sabon shekara ana kunna ta tun daga farkon daren wato 31 ga watan Disamba, wato wannan wata da muke a cikinsa, har zuwa ƙarshen daren. To me fa'idar hakan? Ya kamata musulmi ya tambayi kansa, ina nufin musulmi waɗanda suke zuwa irin wannan bukukuwa. Da fatan za mu kiyaye. Allah ya shirye waɗanda suke zuwa irin waɗannan bukukuwa na daga cikin musulmi, mu kuma Allah ya kare mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Ku huta lafiya.